Ban sha ba, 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 ba. Baka sha ba? Ban sha ba. Kai! Zo! Au, zo, zo, kai! Zo, haka ce ma! Ga ma wani kasuwanci ya taɓa. Bacewa kai! Ba wani aiki na haka. Bacewa kai don Allah! Aiki na haka. Bacewa kai haka ce ma. Mu je gidan. Da raina da lahiya ta mutu ya kamo ne wai ya ce bacewa ne. Bacewa ne? Sai na gwada maka nahi ka hauka. Na bace. Kana nan ko? Kakkala mu ka shigo hannu mai kyau. Zan tabbata sai yan uwanka so abinka so to. Ke da ce ma aiki. Bacewa kan shago. Sha. Da. Na san gida. Dauka ka sha. Yaro ya bace. Ka kwashi. In ga wani yaro duk guda 15 yake. Me 2,500 yake na kace yin nan. Dandana? Baba? Dandana? Baba? Dandana ka ne? Dandana ne mai gida. To yaro ga cin tashi ne, bacewa yi. Bacewa yi, yadda yaro zai sani gida suka ce ya bace. Ya ci kuɗi su yi 15,000 kamar ya ci kuɗi su yi 15,000. Kai baka ci tashi waɗi mai? Ya sha bobo? Bobo shi tara ya sha waka. Asahara da gida yaro. Ka sha bobo? Ya kai kwanta mai ka sha. Ban sha ba, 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 ba. Baka sha ba? Ban sha ba.